Kasashen Najeriya da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun yi haɗaka wajen zuba jarin dala miliyan 100 don bunƙasa harkokin noma da samar da aminci a yankin Sahel. Azima Bashir Aminu na ɗauke da rahoto. Ilimu mai Salisu Bukari ya haɗa mana rahoto kan wannan batu. Tun da yau da 'yan kwanaki ne ake jin wasu na furta miyagun kalamai har ma ga sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Inda suke faɗin cewa su fa ba za su ci gaba da kokowa a nan gaba ba sai fa an gurfanar da tsohon shugaban ƙasa Isu Muhammadu. Kuma mutane da dama na zargin 'yan kungiyar FP ta Front Patriotic da ɗaukan wannan mataki na yada ƙwallon mangoro a kokowar da ake ta neman 'yanci ga ƙasar ta Nijar. Musamman ma bayan da aka ga kungiyar ta kauracewa taron gangami da aka yi na neman korar sojojin Amurka daga ƙasar ta Nijar. Inda ma aka ji ta bakin sojojin su da kansu suna sukar cewa wasu suna tsammanin sai da su ne ake iya tara mutane amma suna kira a gare su da su dawo a yi tafiya maimakon su zama saniyar ware. Alhaji Baba Almakiya, shugaban kungiyar Sedel Bar Niger, masu fafutukar kare hakkin bil'adama da ci gaban demokuraɗiyya, ya ce wannan lamari bai cancanta ba. Wanga juyin mulki da an kai ya sa duka an haɗu kuma ana ayyuka tare gwanin kyau, amma yau wa'ansu suna nan suna nuna da abubuwan da suka tambaya suna cewa ba su ne ake yi ba, musamman suna tambaya a tabbatar da shari'a da adalci cikin ƙasa, suna ganin kuma wannan al'amari ba shi bane. Bai kamata ba kuma mutum ya gwada kaman isa kuma babu kyau. Su zo su zamna su kalli kansu su ma su san da an sai laifi su gyara. Su kuma magabatan sojawa mun ga fitowar da soja guda biyu sun kai, muna musu shawarar kada su sake fitowa su yi daga maganganu. Daga bangaren gamayar kungiyoyin da suka fito a ranar 13 ga watan Afrilu da ake ganin a yanzu tamkar da su ne sojojin ke dasawa. Ta bakin Alhaji Usaini Bubakar Kadiri na kungiyar matasa masu aƙidar kishin ƙasa ya ce su kokowa ce suke yi don ƙasa ba wai don wani abu na daban da su suke so ba. Kun gani da kan an ce ka a huto mu ba mu kai don mutane ba, Allah ne kuma da son kasa hiddo mutane. Babu wanda ya kai can yanzu a Nijar ya ce shine ke hiddo mutane ko shi in ba da shi ba abu bai kuma shine ke tare jama'a, wannan ƙarya ne. Su wannan mutane sun aza in ba da su ba sai vare kuma ba iya yi, kuma il faut que san da ko da su ko ba da su ba in dai ta ce ta kasa kowa ya zai shine muke so ƴan uwan mu an can wanda suke aza kama su sai sun aza wani shar'i ko sun yi su dawo a yi ta ta kasa mu zam tsintsiya madar minki daya. Sai dai da na tuntuɓi Bana Ibrahim, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar Front Patriotic da ake ba wannan zargi, ya ce kan wannan batu dai na cece ku ce sam sun yanke shawarar cewa ba za su yi magana ba, kuma da na tambaye ko dan mi sai ya ce da ni lokacin yin maganar su ne bai yi ba a yanzu. Sumaila Amadu, ɗan siyasa kuma mai fafutuka ta kafofin yada labarai da shafukan sada zumunta, ya ce wannan kokowa fa da ake yi dukkan 'yan ƙasar Nijar ne na kowane ɓangare ke yin ta. Cikin jihohin mu 8 da departaman da kwamin 162 na kasar nan an yi zanga-zanga da sabkar Qur'ani da aka yi addu'o'i. Daga cikin su yan wani hula nan waye je wakilci zanga-zanga a jiha ɗaya ma. To wannan ina so mutane su kan mu rika wata magana wadda take ba lokacin ta bane. Sannan mutane su sa a kansu da mu da sojojin na kuskure ba nan bane, muka yi kuskure duka da mu da su ba wanda zai kai labari. To ina so wannan abun yayi kokarin yadda za a gyara shi kai zamana shine zai yi musabbabin duka abubuwan da suka yi su koma a banza. Abin jira a gani dai shine matakin da sojojin da ma gwamnati za su ɗauka domin haɗa kanun 'yan kungiyoyin baki ɗaya. Kuma wasu na ganin cewa wannan kokowa ta neman 'yanci da ƙasar ta Nijar ta sawa gaba na buƙatar goyon baya na dukkanin ɓangarorin ƙasar. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar. To madalla daga Nijar ɗin sai kuwa makwabciyarta Mali. An fara tattaunawa tsakanin wakilan gwamnati riƙon ƙwarya da al'umma a dukkanin yankunan ƙasar ta Mali da zummar samar da zaman lafiya da sake sasanta tsakanin al'umma. Wasu batutuwa da ake mayar da hankali kansu har ila yau yayin tattaunawar su ne neman bunƙasa tattalin arziki da kuma harkokin siyasa. Ga da Rakiya Aremi da ƙarin bayani. Jama'a da dama ne suka halarci zaman shawarwarin, wa'anda suka yi kwaskwarima ta ƙarshe ga irin shawarwarin da aka cimma. Batutuwan da aka fi mayar da kai a kasu ne batun samar da zaman lafiya da sake sasanta tsakanin al'ummar ƙasar da kuma batutuwan tattalin arziki da na siyasa. Mohamed Traore, wanda aka fi sani da Bill, mamba ne na ƙungiyar Resistance Citoyen, ya ce ya kamata 'yan siyasar su shiga tattaunawar. Babu shakka mutane sun amsa kira ga wannan gayyatar, kama daga wakilan kungiyoyin fararen hula da magabata na gargajiya da masana, dukkaninsu sun kasance a cikin wannan tattaunawar. Wasu sun zo da ƙashin kansu, wa'anda muke tsammani ko da a ce 'yan siyasar sun hallara to bai wuce su ne za a wakilta ba daga jam'iyyun siyasunsu. Don haka ba a gane cewa 'yan siyasar ba su halarci taron ba.
A nasa bangaren Suleiman Kulibali, shugaban unguwar TSF a cikin gunduma ta biyu, ya kira ga jam'iyyun siyasa da su halarci wannan taron tattaunawar. Mu 'yan Mali ne kadai za mu iya gina kasar Mali. Kafin ka zama jam'iyyar siyasa, kai dan kasar Mali ne. Dole ne sai kun fitar da abin da ke cikin zuciyarku. Ku zo ku bayyana shi. Muna kan ka'ida ne a nan, demokradiyya ce. A ƙarshen wannan tattaunawar tasu, mahalarta taron sun ba da shawarar kafa aikin 'yan sanda a cikin gunduma ta biyu, inda suka yi kira da a ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin jama'a da jami'an tsaro da na kariya. Sise Kadidiya Haidara, 'yar takara, na mai da hankali ne kan haɗin kai da zamantakewa, ta kuma ba da shawarar rage salon tsadar rayuwar ƙasar da gudunmuwar 'yan ƙasa don tallafa wa yaƙin. Ko ka zamanto kai ma'aikaci ne ko kai ba ma'aikaci ba ne, kowane ne kai, kowane ɗan ƙasar Mali daga duk inda kake ya kamata ka kawo naka gudunmuwar. Wannan wata hanya ce ta taimaka wa sojojinmu a yakin da suke da ta'addanci. Mu ne ke da alhakin tashin hankalin da muke fuskanta a halin yanzu. Ya kamata mu yafe ma juna, mu yarda da juna, mu haɗa kai domin ƙasar mu ta fita daga wannan tashin hankalin. Tattaunawar tsakanin 'yan Mali tattaunawa ce da ke da nufin gano tashe-tashen hankulan kasar da yin rigakafi da kuma kawo ƙarshen tashe-tashen hankulan ta hanyar inganta hanyoyin tafiyar da duk wasu abubuwan da suka taso daga kasar ta Mali don shawo kan rikice-rikice da kuma tabbatar da zaman lafiya. A gaida Rakiya Arimi.